ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتجن سورة المزمل. كراتم نجيا من كان كرشان آية بير. Kafin nan akwai tuntuɓin harshe da muka yi a darasi na 11 da wani ɗan uwa ya ankarar da ni shi game da abin da ya shafi zumuncin matar aure, cewa matarka da ka aura take raye a ƙarƙashinka to kullum ka zam cikin tuni da kuma sanin ita ma tana da hakkoki na zumuncin 'yan uwanta a kanta yadda kake da hakkoki na zumuncinka a kanka. Kar ya zama aurenka ya zama sanadiyar katsewar zumuncinta, to amma wannan zumunci da aka bata damar yana karkashin miji ne. Mijinta shine mai bata izini akan zumuncin, shi kuma zai bata izini ne ta yi zumuncinta gwargwadon maslaha da ya gani wajen kai kawonta a wajen zuwanta nan da zuwanta nan. So ba zai zama tunda tana da dama da waɗannan hakoki ta dinga wucewa tana fita tana tafiya da kanta ko da izinin mijinta ko ba izinin mijinta ba, ta ce tun da gidan iyayenta ne za ta wuce ta tafi ko ba izinin mijinta. Haka ba zai yiwu ba a musulunci. Allah ya samu dace. A karatun da muka yi na baya mun yi bayani game da matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, rabbul mashriqi wal maghrib. Allah shine ubangijin gabashi, shine ubangijin yammaci, shine ubangijin mahudar rana, shine ubangijin mafadar rana, shine ubangijin abin da ke tsakaninsu. Fattakifu wakila, ka riki Allah a matsayin abin dogaro. Allah ya zam shine wakilinka, Allah ya zam shine gatanka. Duk wani abu da bawa zai yi takama da shi, abin ba tabbatacce bane in ba Allah ne ya tabbatar da shi ba. Duk wani shiri in ba na Allah bane rushishe ne. Duk wata falala tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Duk wata falala Allah ke ba da ita ma wanda ya so. Saboda haka duk abin da zaka nema ka yi kokari ka rike Allah, ka rike Allah. Idan ka sake Allah, duk wanda ka rike to ka sake reshe ne ka kama ganye. Idan ka rike Allah ka rike komai. In ka rike Allah ka rike komai. In ka rike Allah ka rike komai. Tsarin da muke gudanar da rayuwarmu a kai, idan kai nazari ka kalle ta da kyau, za ka san Allah ke gudanar da abubuwa. Za ka san Allah ke gudanar da abubuwa. Ba wani wadda yake da tasiri kan gudanar da al'amura, tadbirul umur, tsara abubuwa yadda za su gudana su kasance in ba Allah ba. Sai ka ji Allah da kansa yana cewa yudabbirul amra. Allah shi ke tsara abubuwa da yadda za su gudana. Ka kalli abubuwan da kyau. Iya abin da ke tsakaninmu akwai ayoyi, yadda rayuwarmu take gudana akwai ayoyi.
manya-manyan ayoyi da za su zama abin wa'azi. sai kaga an ce wannan jami'an ta yaye wani yaro guru ya fita da first class, sai ka samu wadda ya fita da first class din ba dan wani farfeso ba ne a Najeriya. Wannan ya nuna maka Allah ke tsara abubuwa. sai a je a yi gasan karatun alkur'ani na jiha, wadda ya zo na ɗayan ko wacce ta zo na ɗayan, ko a yi gasan karatun alkur'ani na ƙasa duka, wadda zai wakilci Najeriya duka ko wadda za ta wakilci Najeriya duka ba 'yar ko ɗan wani babban malami ba ne. sai ka samu babanta watakil tuka takzima yake yi abinsa, sai ka samu babansa wani abu yake. wannan ya nuna cewa Allah shi ne Allah, shi ke ba da falalarsa ma wadda ya so. wannan ya tashi gidansu alƙur'anin dare da rana, shi kuma wancan za ka samu mahaifiyarsa ma bata gama iya ƙur'anin ba, amma shi yake zuwa na ɗaya a jiha. ya nuna falala ta Allah yake bayarwa. wani malamin ne a samu malamin a gidansa, wani ba malami ba ne a samu malami a gidansa, wani malami ne kuma a samu bayi da malamin. duka yana faruwa. waɗannan kawai aiki nuna cewa akwai wadda yake gudanar da waɗannan al'amura. saboda haka duk wadda ya rike Allah ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ya yi wa kansa gata. duk wadda ya sake Allah ya dogara ga wani Allah to ya taɓe. Allah ya samu dace. yau za mu tashi a farkon aya ta 10. Allah ya mana jagora, Allah ya samu dace da daidai. to sai Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila. Allah ya ce wasbir alama ya kulun, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kai haƙuri akan abin da kafirai suke faɗa. kai haƙuri, ka shanye, ka jure, ka ci gaba da kira zuwa ga Allah. wasbir alama ya kulun, Allah ya ce kai haƙuri kan abin da suke faɗa. duka wannan kamar yadda muka ambata tun daga farkon suratul muzammil, wani shiri da kintsi Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadda zai fiskanci kiran al'ummarsa zuwa ga Allah. mun ji yadda aka umurce shi da qiyamul layli, mun ji kuma irin alkhairai da falala da qiyamul layli yake da shi. kamar ya tambayi Allah ya ce to Allah wannan shirin me zai faru ne? Allah ce inna sanulqi alayka qawlan sakila, za mu saukar maka da alqur'ani. Allah ya juyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya Allah ya zan shine gatansa, shine abin dogaransa. duk wanda zai dauki wannan al'amari to idan ba ya dogara ga Allah ba zai kai zuwa ga ganshi ba. to sai Allah ya ce mishi wasbir ala ma yaqulun, kuma ka zam kana da haƙuri akan abin da suke faɗa. duk wanda zai yi kira zuwa ga Allah sai ya toshe kunnensa. ba abinda ba za a faɗa ba, ba abinda ba za a faɗa ba. to amma duk abinda aka faɗan Allah zai yi hukunci. duk abinda aka faɗan Allah zai yi hukunci. Allah ce mishi kai haƙuri. wani lokaci idan suka zo aka taru aka tattauna sai a ce ƙarya ne, duk abinda yake faɗan nan adgasu ahlam بل افتراه بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. سجزكة القرآن سنكي sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai kirkiri magana ya jingina ma Allah ba. bal qalu suka ce abgasu ahlamin, yayin mafarki ne. in ya je ya kwanta duk abin da ya gani a cikin mafarkinsa shikenan sai ya zo ya tara mutane ya ce Allah ne ya saukar. waɗansu suka ce balif tarahu, ba mafarki ba ne, ƙagan abin yake yi, zama yake ya natsu ya ƙirƙiro labarunsa da zantuttukansa sai ya tara mutane ya ce musu Allah ne ya aiko shi. bal huwa sha'ir, waɗansu suka ce mawaƙi ne, kawai gogewa ne a harkar waka yake wannan zuben ya ce Allah ne ya aiko shi.
falyatina bi ayatin kama ursilal awwalun, to yazo mana da wata mu'jiza man yadda annabawan farko manzannin farko suka zo da shi idan gaskiya ne. Allah ce mishi wasbir alama yaqulun, kai hakuri akan irin waɗannan magangan, kai hakuri. walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar, annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah yace walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah yace mun sani haduwa suke suna cewa wai wani mutum ne ke koya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alqur'ani. Allah yace mun sani. annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar, cewa suke wai wani mutum ne yake koya wa annabi, kuma wani mutum min ma fa ba balarabe ba, wani ba ajami, suka ce wai shi yake koya ma annabi alqur'ani. Jama'a mun gane? Kamar a samu wani wadda ya gagara a Hausa ta ko ta ina, sai a je a samu wani ibo wadda Hausa bai ishe shi ba, sai a ce wai shine malaminsa. Jama'a mun fahimta? Allah sai ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ayyumiluna ilayhi a'jamiyyun. Allah ce ai kun fita alayi, wadda kuke nunawa kuke cewa shi yake koya mai Qur'anin ba ajami ne, ba balarabe bane, ba shi da gogewa a harkan zance. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ce wannan alqur'anin kuma balarabin littafi ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan harshe ne na larabci mai bayani daki-daki. Shi kuma wadda kuke cewa yake koya mishin, shi kuma bai ma san larabcin yadda zai koyar da shi ba. wasbir ala ma yaqulun. Allah ce kai hakuri da wannan. wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, inna latariku alihatina li sha'irin majnun bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalin. wa yaquluna suna cewa a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, shin zamu bar ababan bautan mu allolinmu saboda wani mawaki mahaukaci? Har mahaukaci sun cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bal jaa bil haqq wa saddaqa al mursalin. Allah yace ba mahaukaci bane, abinda yazo da shi gaskiya ne kuma ya gaskata manzannin Allah. Allah yace ma annabi wasbir ala ma yaqulun. To haka tsarin yake doctor, inda mai da'awa ne, karka yadda waɗannan maganganu su dinga shigaltar da kai. Duk ka duba annabawan da muka karanta su a baya, kar wani abu ya ɗauke ka ya shagaltar da kai zuwa ga isar da sakon Allah ne. To haka Allah ya yi tararrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ce mishi kai haƙuri. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. الله يقول قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون. الله يقول من سني ينا بكان تامكري irin waɗannan maganganu da suke yi. Allah ya ce mun san baka jin daɗi. Sai Allah ya ce mishi fa innahum la yukadhibunaka, ba kai suke karyatawa ba, walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ya ce azzalimin ayoyin Allah suke yaka, ba kai bane. In sun karyata, Allah ya ce ba da kai suke ba, kai sun san ba za ka yi karya, ayoyin ne ba su so. Inda za ka dawo ka bi abin da suke so, da su gaskata ka. Allah ya ce da ayoyin suke, ba da kai suke yi ba. Allah ce to amma dai mun san innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, waɗannan maganganu suna bata maka rai. Duka wannan tarbiyya ake yi ma wanda zai yi kira zuwa ga Allah. Abun sai a hankali, dole sai an samu mai juriya, dole sai an samu wanda ya san uslubin abun. Wani abun da gangan za a shirya a faɗa don a baka aiki. Jama'a mun fahimta, duk wannan yana daga cikin tsarin mujurmai, haka suke yi. Sai a bullo da wani abu wadda abun zai shagaltar da ku gabarin abun da kuke yi, to shikenan sai a samu kuma ayi abun da daɗi. A wani ku Allah ce kad na'lamu
annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun Allah yace mun sani zuciyarka tana kunci bima yaqulun kan abin da suke faɗa. To yanzu kaga duk wani abu da za a faɗa ya bata maka rai, ai akwai waɗanda suka gabace ka manzanni da annabawan Allah. Allah ce mun sani baka jin daɗi. To anan Allah sai ya ce mishi wasbir alama yaqulun, kai haƙuri kan abin da suke faɗa. Fasda bima tu'mar. Allah ce فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين fasda bima tu'mar. Allah ya ce kai ta bayyanar da abin da aka umurce ka, kai ta fasa bai kawai. Duniya tana jin sakon Allah. Wa a'rid anil jahilin, haka ne ko mushrikin? Wa a'rid anil jahilin. Allah ya ce ka kauda kai akan jahilai. Allah ce kai ta bayyanar da abinda muka maka umarni muka yi maka wahayi. To dole al'amarin sai ana kallon dama ana kallon hagu. Mai da'awa yana kallon ina yi fuskanta. Haka aka yi aka yi ta cutar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma hakan ya taka wa da'awar birki? Bai taka mata birki ba. Allah ya ce wasbir alama yaqulun, ka yi haƙuri kan abin da suke faɗa. Wa hajjuruhum hajaran jamila, ka ƙaurace musu ƙauracewar da ba ta da ƙura. Shi ne wa a'arid anil jahili. Lana a amaluna wa lakum a amalukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Kowa ya je ya yi nashi. Talla ne ka tallata naka in tallata nawa. Ya ce to ka ƙaurace musu, ka ci gaba da kira zuwa ga Allah. Wa jurhum hajaran jamila, ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau, wadda ba cutarwa ba rigima ba tashin hankali. Ka ci gaba da kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan annabawa da manzannin nan, inda za mu yi ta bin kissoshinsu, haka da ka samu Ubangiji ya yi ta tarbiyyarsu akan wannan hanyar har kuma suka isa zuwa ga nasara. Har suka isa zuwa ga nasara. Fa inna nasara ma'as sabr. Annabi ya ce duk wata nasara tana tare da haƙuri. To shi sa zaka ji Allah yana gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba. Lokacin da annabi Yunus alaihi salatu wasallam ya fusata, sai aikin ya katse, sai da ya koma ya faro shi daga inda ya tsaya. Da Allah ya zo sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti. Wasbir li hukmi rabbika, Allah ce kai haƙuri da hukuncin ubangijinka. Tsarin da Allah ya dora ka akai, ka gudanar da rayuwarka da karantaswarka da kiranka zuwa ga Allah. Allah ce kai haƙuri akai. Sai ce mishi wala takun ka sahibil huti, kar ka zam irin mai kifin nan. Ba annabi Yunus ba? Wala takun ka sahibil hut, kar ka ɗauki mataki irin matakin da annabi Yunus ya ɗauka. Allah ce ka ci gaba da haƙuri. Kuma an kai zuwa gaci. Wannan tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi, yau ga abin a kowane sashi a duniya, kowane sashi, kowane lungu. Dama ya ce wannan abin da na zo da shi ko ƙauye ne, annabi ya ce sai ya shiga alaihi salatu wassalam. Ba birni ba ƙauye, annabi ya ce sai ya shiga. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. وذرني والمكذبين, Allah ya ce amma waɗanda suke ƙaryatawa, suke faɗan, suke cutarwa, suke waɗannan maganganun, Allah ya ce su ka bar ni da su. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Allah ce kai naka da'awan ne, kai da'awa. Innama alaikal bala wa alaina alhisab. Allah ce kai ka isar da sabon, mu kuma da mu yi hukunci, da mu yi hisabi. Duk wanda ya kangare, Allah ya ce mu za mu yi hisabi. Duk wanda ya yi da'a, Allah ya ce mu da mu yi hisabi. Kai naka ka isar kawai. Wa dharni wal mukaththibin, Allah ya ce ka bar ni da masu karyatawan. Ulin na'mati, ma'abuta ni'ima wadda suka ji daɗi. Manya kenan.
dama shi ɗan adam ɗaya daga cikin matakai da yake kaiwa ka gane haƙiƙan inda ya dosa shine ya samu wadata. Innal insana la yatgha, Allah ce an ra'ahu stagana. Dan adam na ɗagawa, Allah ce in ya wadata. Wani duk kana ganin shi hakan nan saboda yanayi ne, yana dafa gari ya tsayi. Allah ce wa zarni wal mukaththibina ulin na'ama, waɗanda suka sha ni'ima suke cikin ni'ima, Allah ce ka bar ni da su. Malaku kenan. To dama duk inda ka ji ana faɗa da gaskiya, to galibi su ne masu faɗa da gaskiya, manya masu dukiya da wadata, waɗanda madafu yake hannunsu. Haka Allah ya ce wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin, Allah ya ce mun sanya cikin kowace alƙarya akabira manya-manyan alƙaryan mujrimiha, su ne mujrimin alƙarya. Allah ce to ka bar ni da su, wa zarni wal mukaththibin, ka bar ni da masu ƙaryatawa, ulin na'amati, ma'abuta ni'ima wadda Allah ya musu manyan ni'imomi. A karatunmu na baya ai mun yi bayani da yawa mutanenmu in sun samu ni'ima a lokacin ake ɗagawa, a yi kama karya, a yi faɗa da gaskiya. Allah ce to ka bar ni da su. Duk wani annabi in ya zo za ka ga waɗannan su suke atakin ɗinsa, domin wani shi yana ganin garin ko jihar ko ƙasar kamar gidansa ne, ko abu da a faɗa in bai mishi ba sai ya ce zai ɗauki mataki. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, Allah ce kowace alƙarya tana da irin wannan mujriman, manyan alƙaryan su suna ganin kamar komai a ƙarƙashin kafansu yake. To gaskiyar ma in ta zo in ba yadda suke so ba ne, to sai su yi kokari su sa kafa su take ta. To in gaskiyar ce kuma kana ɗora kafa sai ka ji ka ɗora kafa akan kaushi. Duk alkur'ani haka za ka ji. wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kadhabu bi liqa'i al akhirati wa atrafnahum fil hayati ad dunya وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. الله يقول وقال الملأ من قومه الذين كفروا manyan mutane daga cikin mutanensa wadda suka kafirce ma Allah sai suna gaya wa mutanensu wa kadzabu bi liqa'il akhirah, Allah ya ce bayan sun kafirce kuma sun ƙaryata haduwa da lahira, wa atrafnahum fil hayatid dunya, Allah ya ce mun jiyar da su dadi a rayuwar duniya. Sai su ce ma hadha illa basharun mislukum, wannan annabin kun fa manzon kun mutum ne kamar ku, ba abin da yafi ku da shi. Domin dama duk wanda ya sha wannan giyan shi gani yake in dai baka kamo shi ko kafi shi ba kai ba kowa bane, yana auna kima da dukiya ne. In dai ya fi ka dukiya to kai banza ne, in ya fi ka mukami to kai banza ne, zai iya zagin ka a cikin jama'a, zai iya walakanta ka ya tozarta ka a cikin jama'a. To ma'auninsu wajen kima, ma'auninsu wajen fifiko shine abin duniya. Suka ce ba abin da ya fi ku da shi. To duk annabi in ka je za ka je ya gamu da waɗannan mutane. Duk inda ka ji wa ƙalal mala'ul ladhina istakbaru min qaumihi, mala'u in an ce al mala'u hum ashraful qaumi, mala'u sune manyan mutanen cikin ku, waɗanda su ne suke da dukiya da mulki. To galibi zaka samu su ne waɗanda suke faɗa da gaskiya. Akan samu bayin Allah nagartattu daga cikinsu, amma dai mafi yawan mala'u zaka samu su ne suke kawo cikas ma abin da ya shafi daidai. Jama'a mun fahimta? Ai annabi Shu'aib shi zama suka yi suka kira shi,
yazo suka zauna suka ce mishi to wannan da'awa da kake yi karantaswa da kake yi so ya isa haka, ko dai ka dawo kan tsarin da muke kai, aƙidar mu, addinin mu, tafiyar mu, ko kuma ka tattara naka ya naka da wadda suke bin ka ku bar gari. In ba haka ba da ku ji daɗin abin da zai biyo baya ba. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم قال الملأ الذين استكبروا من قومه Allah ce sai manyan mutanen da suka yi girman kai wajen karban gaskiya daga cikin mutanen annabi Shu'aibu suka ce mishi la nukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina zamu fidda kai wallahi daga cikin alƙaryar mu da kai da waɗanda suka ba da gaskiya da kai au la ta'udunna fi millatina ko kuma ka dawo kan tsarin mu da addinin mu da aqidar mu. Wannan ba na uku Shu'aibu, ba na uku. la nukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina zamu fidda kai daga cikin alƙaryar mu da kai da waɗanda suka yi imani tare da kai aw la ta'udunna fi millatina ko ka dawo kan hanyar mu. Kala sai yace musu awalau kunna karihin, yace ko ba mu so haka da ai. Sai ya ce musu kadifta raina alallahi kariban in udna fi millatikum, ya ce ai mun ci amanar Allah, mun yi yarfel ma Allah, mun yaudari Allah in udna fi millatikum in mun dawo kan wannan hanyar kun da ba gaskiya ba ne, hanyar kun da jingina ma Allah wani abin bauta ne, hanyar da bata cancanta ba bata dace ba ga Allah kuma mu dawo kanta. Kadifta raina alallahi kadiban, yace ai mun kirkiri ƙarya mu ma mun jingina ma Allah in udna fi millatikum in mun dawo wannan hanya ba'da idna jana Allahu mina, yace bayan Allah ya tsamar da mu daga hanyar yace mu koma, yace musu bada ai ba ɗayan biyu ba za mu bar gari ba kuma ba za mu dawo hanyar ku ba, amma dai wala nasbiranna ala ma azaitumuna, duk cutar da mu da zaku yi da mu yi hakuri har Allah ya hukunci tsakanin duk wani manzo sai da aka mai wannan magana, sannan kuma sai da ya ce a'a muna nan da ku za mu ci gaba da kira zuwa ga Allah, amma za mu yi haƙuri akan cutar da mu da za ku yi. To haka su annabi salihu alaihi salatu wasalam shi ma yana da waɗansu miyagu. Allah ya ce a ƙur'ani su tara wa kana fil madinati tis'atu rahdin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahabin, cikin alƙaryar annabi salihu Allah ya ce akwai waɗansu mafiyas guda tara, waɗansu miyagu su tara. Haka Allah ya ce kowace alƙarya suna nan, suna kallon ku ne kawai, duk abin da da a yi su ne. In zaɓe za a yi na ciyamomi da su koma su zauna a ce a local government kaza a ba ma wani, a local government kaza a ba ma wani, a local government kaza a ba ma wani, ku kuma gobe ku fito ku jefa kuri'a. Shi mai sanar da zaɓen ma za a iya gaya mishi abin da zai sanar kafin ku jefa kuri'a. Wa kana fil madin, to yanzu wanda ya karanta Qur'ani akwai shekantakan da bai gani ba. Komai Allah ya yi bayani a Qur'ani, komai. In kana ganin wane wai kaza ne mutumin arziki ne, to da ka karanta wadda ya fi shi sanin ya kamata. Idan kana ganin wane maras mutunci ne, maras arziki ne, to da ka karanta wadda ya fi shi rashin arziki.
wa kana fil madinati tis'atu rahatin Allah yace a cikin alƙaryar annabi salihu akwai waɗansu mutane 9 yufsiduna fil ardi wala yuslihun Allah yace barna kawai suke a cikin alƙaryar Allah yace ba su gyara duk abinda sunansa gyara Allah yace ba su yi barna Allah yace barna kawai. To shi ma annabi salihu alaihi salatu wassalam sun taba zama sai suka gayyaci wadda suka yi imani da shi din a zaman shi ban da shi sai aka tura duk wanda ya yi imani da annabi salihu a kira shi aka kira dukkan wadda suka yi imani sai suka yi zama da su manya kenan. قال الذين استكبروا قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. To sai suka gayyaci duk jama'ar da suka yi imani da annabi salihu alaihi salatu wassalam aka sa waje aka ce a zo a zauna da suka zo zama da su Allah sai ya ce qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina stud'ifu manyan mutane na mutanen annabi salihu alaihi salatu wassalam sai suka ce lil ladhina stud'ifu ga waɗanda aka raunanar talakawa waɗanda suke bin annabi salihu liman amana minhum daga cikin wadda suka yi imani da annabi salihu sai suka ce musu a ta'alamuna anna salihan mursalin min rabbi yanzu ku kun yadda salihu aikakke ne daga Allah tambayan da aka musu kenan a ta'alamuna shin yanzu kuna da sani har kun fahimta kun yadda anna salihan mursalin min rabbi cewa wai salihu ka ji rashin kunya mursalin min rabbi wai aikakke ne daga Allah suka tambaye su kun yadda qalu sai talakawan suka ce inna bima ursila bihi mu'minun mu fa duk abinda aka aiko shi da shi mun yi imani ranka ya dade qala allazina istakbaru sai manyan suka ce inna billazi amantum bihi kafirun mu kuma duk abinda kuka yi imani da shi mun kafirce da shi inda zaman ya kare kenan. Yanzu kun yadda salihu manzo ne Allah ne ya aiko shi suka ce duk inna billazi ursila bihi mu'minun mun yi imani da abin da aka aiko shi da shi su kuma manyan sai suka ce musu qala allazina istakbaru su manyan da suka yi girman kai din sai suka ce inna billazi amantum bihi kafirun mu kuma duk abin da kuka yi imani da shi mun kafirce. To sai aka watse to da aka watse sai aka je aka yi zama na gaba shine na suratul naml da aran mai karanta suka ce tufa abin da ya kamata kawai mu kashe shi a hada da shi da matansa da 'ya'yansa duka a kashe su saboda kar a bar mana wani mai tunani kuma a cikin alƙaryar wa kana fil madinati tis'atu rahabin Allah yace a cikin alƙaryan akwai waɗansu miyagu su 9 yufsiduna fil ardi suna mugun barna a bayan ƙasa wala yuslihun Allah yace ba su gyara qalu sai suka hadu suka yi mitin sai suka ce taqasamu billahi bi ma'ana tahalafu billah dukansu kowa aka ce ya zo ya rantse da Allah ya san hannu lanubayyitannahu wa ahlahu ay lanaqatulannahu wa ahlahu laylan cikin dare za mu je mu kashe shi ma'ana cikin dare da mu sa a kashe shi da iyalansa duka thumma lanaqulanna liwalihi sannan in gari ya waye bayan an yi kisan sai mu je mu gaya ma wadda za su bi jininsa yan uwansa ma shahidina mahalika ahlihi ai mu lokacin da aka kashe shi ma ba ma gari wa inna la sadiqun kuma wannan ita ce maganar gaskiya saboda kan mu lokacin da aka yi abin ma ba ma nan muna waje mun ji labarin abin da ya faru da malam ina mun ji kalu takasamu billahi kowa sai da ya sa hannu ya rantse da Allah akan kisan annabi salihu. To duka wannan doktor Allah na gaya mana ne saboda duk wanda zai shiga saha ta da'awa ta kira ya shirya mu abu komai na iya faruwa
komai na iya faruwa. Ka dubi yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk hanyoyin da za a bi ba hanyar da ba a bi ba a tsaye da da'awar. Shi yasa ita da'awa karantaswa, kira zuwa ga Allah, dole mai da'awa ko mai karantaswa wallahi sai ya shirya. Mafi tsadar abin da zai tanada ma kansa shine yin abun don Allah, domin bai san inda abun zai tike ba. Yin abun don Allah, da'awa ana yin ta ne zuwa ga Allah. Yin abun don neman yardan Allah, wannan shine babban makami na farko, domin a kowane lokaci komai zai iya faruwa. A kowane lokaci komai zai iya faruwa. Mai da'awa zai yana tsaye yana sallah a harbe shi, yana tafiya a mota a harbe shi, komai zai iya faruwa. Saboda haka maganin abun ka yi abun don Allah. In ka juyar da manufar zuwa ga wata bukatar duniya sai ka yi biyu babu. Sai ka yi biyu babu, yi don Allah, yi don Allah. Daga cikin mafi guba da yake durkusar da mai da'awa ko da'awa shine kwaɗayi da roƙo. Wallahi kwaɗayi da roƙo mafi munin guba da mai da'awa zai sha, mafi munin guba da mai da'awa zai sha shine ya zama kwaɗayi. Duk annabawan nan kabi, duk annabawan nan mun yi ta karantawa muna maimaita, duk wanda Allah ya kawo labarin shi sai ka ji daga cikin kalmomin sa mutanensa, wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Duk manzon da ya zo duniya ɗaya daga cikin abin da yake gaya musu, ba ni bukatan abin hannunku, wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ni dai ba zan roƙe ku kuɗin ku ba, ba zan roƙe ku kuɗin ku ba, ba zan roƙe ku ba. Shi yasa kowane manzo ubangiji ya bashi abin da zai yi na sana'arsa. In dai mai karantaswa, malami, mai da'awa zai zama maroƙi ko mai kwaɗayi, to ba inda karantaswa zai je, ba inda karantaswa zai je. Ka zan mai kwaɗayi ka gamu da waɗannan mala'un da'awa za ta yi. Annabawan da ba su yi kwaɗayin ba ma, ba su roƙe sun ba ma, ga artabun da aka yi, balle ka je ka zauna a falon wannan, gobe kana falon wancan, jibi kana gidan wancan, gata kana ofis ɗin wancan. Ran da ka ci karo da waɗannan, ai harkar ba za ta yi ba in dai kana da kwaɗayi, ba zai yi ba. Saboda haka mai da'awa ko mai karantaswa ya zan mai roƙe-roƙe, mai kwaɗayin abun hannun mutane kamar huda cikinsa yake, kuma shine babbar matsalarsa wa da'awarsa, shine babbar matsalarsa wa da'awarsa, shine babbar matsalarsa wa da'awarsa. Ba mun karanta ba lokacin da aka zo a takin annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai har tayin kuɗi an mishi akan ya bar abu. Duk abin da yake so za a mishi, ya ce musu wannan fa aike ne na Allah. Kuɗi ba zai tsaye da shi ba, buɗe ido ba zai tsaye da shi ba. Jama'a mun fahimta? Kuma su waɗannan mala'u ba fa wai iya matsayinsu da kaji, a'a har shugabanni za ka samu ga shugaba shi ne jagora, amma wallahi waɗannan mala'un shi ma shi suke juya shi. Yau ka taɓa jin kisar wani annabi baka ji an kawo maganan mala'u ba? Ko martani za a yi wa annabin sai ka ji Allah ce wa qalal mala'ul ladhina istakbaru, ba za ka ji shi ga kwata-kwatan shi ya amsa ba, za ka ji mala'un su ne suke amsawa. To da ka samu wani shi dai shugaban ne, amma mala'un su ne suke gudanar da komai. Shi yana zaune, shi ba kowa ba ne, amma abin da yake so shugaban ƙasa ko gwamna da zai kauce ba. Suna nan duk wata alƙarya Allah ya ce haka muka sa irin waɗannan mala'un sai su zama su ne mujurumai a cikin alƙarya, sai waɗanda Allah ya toge kawai, sai waɗanda Allah ya toge su. Yanzu baka ga Fir'auna ba? Duk fa shegantakan Fir'aunan nan, duk shegantakan Fir'auna da kake ji Fir'aunan nan, ka san mala'u sun taimaka wajen loba Fir'auna su kai shi su baro shi. Har fada da annabi Musa alaihi salatu wasalam mala'u sun shiga ciki.
Allah a suratul a'raf yake cewa وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. Allah ya ce wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, manyan mutane na cikin gwamnatin fir'auna wadda suke tare da fir'auna suka je suka same shi suka ce yalla boy atadharu musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak. Suka ce ranka yi dade yanzu haka zaka zo da ido wa musa da mutanensa suna abinda suka ga dama a misra, suna barna a misra. Barnan shine duk abin da kake so suna karantar da mutane cewa ba su so, bai kamata su so abin ba. A tazaru Musa wa qaumahu, yalla ko yanzu haka zaka zo da ido wa Musa da mutanensa li yufsidu fil ardi, su yi tabarna a cikin misra. Wa yadharaka wa alihataka, ya ce ba ruwansa da kai, ya ce ba ruwansa da abin da kake bauta. Kala sai ya ce musu sanukattilu abna'ahum, to da mu fara karkashe 'ya'yansu. Ya zugu ko bai zugu ba? Ya zugu. Su suka kawo shawara suka ce a fara karkashe su. Yace to za mu fara. Sanukattilu abna'ahum, da sannu za mu karkashe 'ya'yansu maza, wa nastahayi nisa'ahum, mu rayar da mata, ma'ana mu bar mata a raye, wa inna fawqahum qahirun, domin mun fi su karfi ta ko ta ina. Yace abin da za a yi kenan. Lokacin da da'awar annabi Musa takan kama Fir'auna sai ya gayyaci annabi Musa ya zo ya bayyanar da duk abin da zai bayyanar. Annabi Musa ya bayyanar da ayoyin Allah. Qala al-mala'u min qaumihi inna hadha la sahirun alim. Qala al-mala'u min qaumihi inna hadha la sahirun alim. Yuridu an yukhrijakum min ardikum. قالوا أرجه وأخاه وبعث في المدائن حاشرين. قال الملأ من قومه من يموتان فرعون sai suka ce mishi yalla boy inna hadha la sahirun alim, musan nan fa masihirci ne gogegge, ranka dade a tashi ba, ka tashi ka tsaya. Ba haka ake gaya musu ba, za a je a gaya mishi dan adawansa ranka dade a tashi ba, to za a kai shi wajen wani malami ke. Suka ce mishi Musa masihirci ne, inna hadha la sahirun alim, masihirci ne sananne kwararre, yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana so fa ya fidda ku ne daga cikin kasan nan, juyin mulki yake so. Yalla boy in fa ka zauna zaka ga abin da baka so. Kala sai ya ce fa ma za ta amurun, to me shawarar ku? Haka ne malam kusi, fa ma za ta amurun, ya ce to ku ban shawara. Ƙalu sai suka ce mishi arji wa akahu, ka tsayi da shi da ɗan uwansa annabi Harun din su tsaya, kar a bar su tafi. Wa arsil fil madaini hashirin, ka tura 'yan gayyata su shiga Misira duka, a gayyato duk wani garnaƙiƙen boka, ya atuka bi kulli sahirin alim. A suratul shu'ara ya atuka bi kulli saharin alim, za su zo maka da duk wani gogaggen boka, a zo a gama maganar ta ƙare. Su suka ɗora fir'auna ko ba su bane? Shi yasa doktor har yanzu mutanenmu suke shan wahala duk da an ba su dama a wajen zaɓe. Da yawan mutanenmu wai in da su yi zaɓe, shi wadda da su zaɓen suke kallo. Ka dubi nassosi na shari'a, idan annabi ya zo tsinkayar da ku gwamnati da za a yi abun arziki, sai ya dinga karkatar da hankalinku zuwa ga makusantan shugaba. Annabi ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan, idan Allah na nufin shugaba da alkhairi, za ku samu alkhairi, gwamnati za ta yi kyau, za ta yi albarka. Ja'ala lahu wazira sidikin, sai Allah ya sanya mishi waziri, advisor, makusanta masu gaskiya da amana. Mun ji ma'aunin da annabi ya bayar akan gwamnati mai kyau. Gwamnati mai kyau, annabi ya ce suwaye a jikin shugaba.
idza arada Allah bil amiri khairan, idan Allah na nufin shugaba da alkhairi, gwamnati za ta yi kyau, shugabanci zai zo da alkhairi, abubuwa da su tafi yadda ya kamata. Annabi ya ce ja'ala lahu wazira sidqin, sai Allah ya sanya mishi wazirai na jikinsa masu gaskiya da amana. In nasi zakara, annabi ya ce in ya manta wani abu, wannan wazirin sai ya tunasar da shi. ce mishi ranka ya daɗe, lokacin da muka tafi kamfen gari kaza ka musu alkawarin da a musu kwalbati, yalla bai mu yi kokari a cika wannan, rai ba ta da amana, innal ahda kana mas'ula. Alkawari abin tambaya ne ranar alkiyama, duk inda muka kewaya muka yi alkawarin na ranka ya daɗe za a tambaye mu. Annabi ya ce in kun samu irin waɗannan makusanta, annabi ya ce gwamnati ta yi. Wa in zakara a'anahu, in kuma shi shugaban ya tuna da kansa, to wannan waziri ko makusancin sai ya taimake shi wajen ayi. Annabi ya ce wa idza arada bihi ghayra zalika, idan Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, gwamnati ba za ta zo da alkhairi ba, ba za ta yi daɗi ba, ba za ta yi albarka ba. Waja'ala lahu wazira su'in, sai a sanya mu shugaba waziri mugu, masharrancin waziri, makusanta masharranta. In nasiya lam yudhakkiru, in ya manta wani abu na alkhairi ba za su tuna mishi ba. Wa in zakara lam yu'inhu, in kuma ya tuna ba zai taimaka mishi ba. Shi yasa idan kun zo za ku zaɓi wadda da ku zaɓa, bayan kun tabbatar mutumin kirki ne, to ku dinga kallon tim kuma da yake da shi, ku dinga kallon tim ɗinsa. Shi zai je fada ne ya zauna, wannan tim ɗin su da su zama muku Allah kaɗai. Jama'a mun fahimta? To irinsu ne suka kewaye fir'auna. Allah ya sa mu dace. To Allah sai ya ce fadharni wa dharni wal mukaththibin, ka barni da masu ƙaryatawa, ulin na'amati, ma'abuta ni'ima, ma'ana wadda muka musu ni'ima, wa mahilhum qalila, kaɗan jinkirta musu kaɗan. Allah ya ce komai zai zo ƙarshe. To sai Allah ya ce inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa 'adaban alima. Inna ladaina ankalan, Allah ya ce lalle a gare mu akwai sarƙoƙi masu nauyi na ɗaure mai laifi. Ankal jam'i na niklon, hankop, sarƙa wacce take da nauyi, za a ɗaure mutum da ita mai laifi, sannan ita kaɗai ta ishe shi kaya na masifa. Allah ce inna ladaina ankalan, akwai waɗannan sarƙoƙin na ɗaure masu laifi, wa jahima, Allah ce kuma akwai wutan jahim. Allah ce ka bar su, ka bar ni da su, ka bar ni da su. Wa dharni wal mukaththibina ulin na'mati, ka bar ni da waɗannan da suka sha ni'ima din, muka musu ni'imomi a rayuwar duniya. Wa mahilhum qalila, kaɗan jinkirta musu na wani lokaci. Allah ce zan yi hukunci. Inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha gussatin, da wani abinci mai makura, in aka sa a baki ba zai wuce ba kuma ba zai fito ba. Allah ce duk yana jiransu. Akwai bari, akwai gislin, ga sunan kala-kala, akwai zakko. Allah ya ce la ya'kuluhu illa al-khati'un, ba masu cinsa sai masu ganganci wajen saba ma Allah, dan ko oho da dokar Allah. Laysa lahum ta'amun illa min dari', wata kaya ce ta masifa, kaya ce ta masifa, la yusmin wala yughni min ju'in, ba ta sa kiba, ba ta maganin yunwa, azaba da bala'i. Allah ce shine abincinsu. Itaciyar zakum da kaji ake zakum din nan, inna shajarataz zakum, inna shajarataz zakum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghalyil hamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم
ذوق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون. Allah ya ce inna shajaratar zakum, Allah ya ce lalle itaciyar zakum ta'amul athim, Allah ya ce abincin masu saba ma Allah ne. Kalmuhuli yagli fil butun, Allah ya ce kamar narkakkiyar dalma haka take bararraka a cikin ciki. Idan mutum ya ci itaciyar yadda ruɗe yake bararraka, dalma ke bararraka, haka icin zai dinga bararraka a cikin ɗan wuta. Allah ya tsare. Ka galil hamim, kaman tafarfasar ruwan zafi bayan an ba ma ɗan wuta ya ci, ya shiga cikin wannan yanayi na bararrakan wannan itace a cikin cikinsa. Allah sai ce khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim, ku fisge shi ku ja shi ku kai shi tsakiyar wutan jahim, thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim, bayan an sa shi a ciki Allah sai ce kuma ku kwara mishi tafashashen ruwa a kansa. In an kwara mishi Allah sai ce zuk dan dani kaje innaka antal azizul karim, ai kai ne mabuwaye, ku ne masu ji da kai masu karamci. Waɗansu malamai suka ce an mishi ba'a ne, ai ku ne a duniya kuke wannan kama karya. Shi yasa duk wanda ya samu dama a rayuwa, duk wanda ya samu dama a rayuwa daga cikin bayin Allah, wanda yake tunanin haɗuwa da Allah, to ɗaya daga cikin abin da yake ƙoƙarin kange kansa da shi man sagir shine da waɗanda suke wadda za su gaya mishi gaskiya, wadda za su taimake shi wajen gaya mishi gaskiya. Ku dinga haƙuri da masu gaya muku gaskiya. Su da su taimake ku, ba shugaba ba fa. Ko a rayuwa kullum muna, ko a rayuwa kana tare da wani aboki ko abokin zama, in ka fahimci wani duk abin da kai ba daidai ba zai iya zuwa ya gaya ma gaskiya, ka yi haƙuri da shi, kar ku rabu. Dokta, ko baka jin daɗin yadda yake maka, in ka gano haka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Yanzu a shekarunka magidanci da komi da ka mallaka a rayuwa sai ka samu baka da mai mafaɗa a gari. Duk garin ba wadda zai zo ya tsayace maka don me kai kaza, abin da kai ba daidai ba ne. Iyakaci in baka yi daidai ba amma dariya kawai. Duk lokacin da ka samu wadda zai dinga fitowa yana gaya ma gaskiya, ka dinga tahammuli, ka dinga haƙuri. Shi yasa duk wadda suka gabata, hatta masu mulki irin suna jashi, hatta a duniyarmu da muke rayuwa akwai masu mulkin da ba su yadda da irin waɗannan gurbatattu a cikinsu. Duk lokacin da shugaba ya gano wane damuwarsa kansa duniyarsa, to yakan yi waje da shi ya nemo na ƙwarai. Ko ba shugaba, ko a cikin angonku, karka yadda da abokantakan da duk yadda ka karkata haka da abika. Wannan ba shugabanci ba ne. Su kuma abin da suke so kenan. Idan shugaba ya fito ya faɗi abin da yake so, to duk cabinet ɗin kowa sai zai bi abin, ko da sun gano ba daidai ba ne, ko da kuma da su koma gefe suna gulmansa, amma da su nuna daidai ne. Idan kai saɓani da matarka, ka samu abokin da in kai ne baka da gaskiya zai zo ya zauna, ai ta mun kaza bayan duk ka gama bayanin kai cewa ne baka kyautata ba. Ai abin da ta makan nan ya kamata ka yi afuwa, ko don 'ya'yan da kuka haifa, ko don kaza da kaza. Ka duba irin mutuncin mahaifinta, ka duba kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shine aboki. In baka da gaskiya zai ce maka baka da gaskiya. Amma duk wanda ka zo ka faɗi abu kawai zai biya mara maka, wahala ne. To sai Allah ya ce musu ku ɗanɗana ku ji, ku ne masu kama karya ne. Shi yasa duk shugaban da ya kori waɗanda ba na kwarai ba a jikinsa, to yakan gama lafiya. Duk wanda ya bar waɗannan miyagun sai sun cutar da shi kuma sun cutar da al'ummarsa. Allah ya ce wa ta'aman za gussatin wa azaban alima, ga wani irin abinci mai makura na azaba. Allah ya ce ga kuma azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Jama'a sai mu kwana ana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.